Kai kana da abokiya nan sai ka hawo mota ka tawo? Na zauna a wannan wurin laifi ne. Ka zauna amma kai gurin da bakinka. Kuma kwala bi na. Wai gaske nan gidanka ne? A'a. Kawai gani ne gidan yayi wata goma ba kowa a ciki. Ke ne ranta ya ciki. Ya zaka rina mun a ni shi ka nake mai armashi. Ga koi na shi gane. Amma kai har da wani bashi. Masu gurgule shi ba, ba alburushe shi ba, da lantarki ya amfani, ya lantarki shi har zuwa barzahu. Da su nake lantarki mutane. Harshe na mara lanzami ya faɗi wasu kalaman banza. Yalla bai kaka bari su kai ga zuciyarka. Yana nake so ka bani. Zan tafi ma kawai. Wannan abin ba komai bane ba illa kapce. Tamelis. Lalle ne ya kapce. Wato ainihin ku subscribe da mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin karrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin dora sabuwar dauka. To yi kenan.